Domin samun ingantattun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe sannan ku taba ƙararrawa. Kasance wannan shine dan gidan mai garin nan da aka kawo tallafin covid-19 suka cinye. Aha ba wancan duk kai da kai fa ake kai ba za ka zo ba ne ko sai na san dauko min kai ban Allah lafiya ana kiran ka ma kana jin mutane lafiya tallafin da gwamnati ta turo mana kuka cinye da kai da babanka Bawan Allah ni ban ma san da shi ba. tallafin Wallahi ban san da shi ba. kaga ka je ga babanka mai gari a kawo mana kasan mu ko shinkafa ko kwaki to shi da abin da ya samu a kawo mana mu kai mu sa Ko zogale ne ma ka bana mun hakura. Salamu alaikum. Baba ina yini? An yi lafiya? Wallahi tallahi baba ɗanka ne ya aiko ni. Ina ai ka san azumi ya gabato. To an kawo odar shinkafa ta yi sauki. Dan Allah ya akai. Baba ya kafa ya tsare. Ya ɗauki buhun shinkafa guda ɗaya da kwalin makaroni da kwalin indomi sauran abinci. Yanzu shine aiko ni ya ce in zo in karɓi wurinka in karɓi 15,000. Ai shinkafa ta yi sauki. Gashi 1,000 ce bata cika an je gidan ta kuma. Karka da mu kawo zan cika. To na gode Allah ma albarka. Bari in je baba. Salamu alaikum. Ba a samu kayan abinci ba amma an samu kuɗi ran sai daɗe. yawwa ka gaya mai kuma gaba idan an ƙara kawowa ba sai mun ƙara bin kaji ba kaji ko To shikenan ranka da yawwa sai an jima Awa uga an ga kuɗin kace Allah dan ba mu kuna ya gane ko hura ne ko bai dai ba. kanan laware wannan kannuka kudin kannuka za a biya Karnuka kuma. yau duna kace duka